Ku danna mana subscribe a YouTube channel namu mai suna Hayasa Comedy TV. Mun gode. Salamu alaikum. Barka da wuni ya gida. La ilaha. Allah guguro. Ka san me ya faru? Wallahi kwana na ta bi ban ci abinci ba. Kuma shine Allah ya taimako naga kwano a kusa da kai. Akwai dai fakin tunku. Mallam menene naga kana wani batare kana wani fushi? Taimako ne da Allah. A taimaka fi sabilillah. Kai baka taimako. Ka taimake ni Allah zai taimake ka wallahi. Ya naga da gyara zama. Allah kai ya kake. Kai din ban waye ubanka a garin nan. Kai Allah wani aure. Kai lokacin da ne aure jin gama lokacin kana jinjiri. Baraka ci abinci ba an hana ka. Baraka ci abinci. Tun da na nemi alfarma ka ki kai min. Wallahi kai ya kake sai na duka ka. Sai ka ci abincin ne tambaye ka waye ubanka a garin nan. Ni baba na mutu. Amma ba ka ci abincin ba. To jin gama ni da kakan uban iyar baba ta aka dasa wannan gari wallahi. Kuma kai kana dan ruwa. Ka ban yi mata kamar ta yau ne kawai. Amma ni kwana biyu nake yi wa ta abinci. Sati na daya da kwana bakwai. Sati biyu kenan. Ya kake wannan. Ni kake gaya wani? An gaya ma. Wallahi. Wallahi nan mare ka kuma ka kara. Allah sai na kara ba. Na kira ma 'yan sanda. Yan sanda ne. Allah sai ki aika dawo aboki. A'a Allah to biyan kuɗin malin da kamu. ka bari in Allah ya in Allah kai mu sati zo mu biya. To amma abincin kan ba ka ci abinci ba. Ji waye? Ji ni. Wallahi sai na ci. To ya ka ci mu Kana gani. nan wannan gaci da kai Allah. Ka ci abinci. La ilaha. Allah sa kai wala ka buke. Tunda ban ci ba kaga kai ma baka ci ba. Ya ma wallahi fa yayi. Yayi ne. Wallahi kai ne. Iyar ka burge ni wallahi. Kai dai. Na ga garga. Allah ya ka biya abinci. Ke hakuri.